Wannan shirin da za ku kalla Lipton ne suka ɗauki nauyin kawo maku tare da haɗin gwiwan kamfanin DMN. Lipton Kawai, Lipton Kawai, Lipton ka zuba ka zuba, yau zan more, mai kamshi ne, mai daɗi ne, mai ɗanɗano ne, zai sha daɗi. Shayi, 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 iya kai, kai mu sha shayi, ɗanɗano ne, kuma ga kamshi. Wallahi ban ji daɗi ba, ya koran min yarinyar nan. Kai gaskiya, yarinyar nan ai ya shayi kai. Kaga wannan yarinyar kuwa. Kai kaga yanda shawo kanta. Allah. Na shawo kanta sosai fiye da ba ka tsammani. Yawwa. Sai dai ina ganin kamar saboda kai ba so ta kula ni a nan gurin. Ba wani saboda ni, ba wani saboda ni, da kaya na ta yanda ya kamata, ita yana ruwanta da ni. Kai ka sani daga nan har zuwa America, Italiya, haba. Kai ka sani har turawa ban gode ba. Na sani. Balle ita kai ka sani ai. Na sani, to ga taliyar dai da ta sa a dafa mata, kai zaka biya kenan. Tunda kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ban gane ni zan biya ba. A'a, kana nan fa tace za ta ci taliya. Kuma kai ne saurayinta, saboda a nan yanzu ka dawo kana gaya min cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Saboda haka wallahi kai na sani da buredin da ta karba da taliyar nan da na dafa. Kana ji na ko? Wallahi kai zaka biya dan har da kwai tace, kwai 4. Maganin biya ni ba ni bane. To kuma gaskiya to gaskiya kuma ina kawo ta duniya ba. To gaskiya kuma wallahi ta inda baka isa ba kenan. Ka ina ba wannan zancen. Kaga Ka ina ni fa ba irin masu shayin nan bane da ake zuwa a ci banza a tafi. Ni fa ba farin bature bane fa. What are you telling me? Ladies, see? Ni ba bakin bature bane fa. Ladies, what are you telling me? Ni ba bakin bature bane, abinda nake so zaka biya. Zaka biya. In biya? Eh. To ni na kawo ta duniya? Dan na ce ina son ta kuma shi ne zan Da kace kana son tambata baka hadin kai ba? to kuma ta ba hadin kai sai ce abin zan Ai ganin ka anan yasa tace a hada mata taliya. Na kama dafa taliya kuma kace ba raka ta kai ba ka dawo shine zaka ce ba zaka biya ba. Malam duba. Tunda nake ba a taba cin banza a kaina ba, wallahi ba za ka ci banza a kaina ba. Ban ci ranan ba zan yi kumfan baki ba. Kana ji yarinyar ta ce a bata biredi, in dauki biredi, orange in bata, in dauki taliya guda biyu kana kallo in zuba, ka gama yana yarinya ka raka ta, kuma yanzu ka dawo ka ce ba za ka biya ba. Ina ba shi yiwa. Wannan kalmar naka ba shi yiwa. Ba shi yiwa. A to kaga yanzu. A tsaya ka ji ga yanda za a yi yanzu. Tunda ka riga ka samu soyayyen yarinyar nan. Abin da ake yi wa gobe ne. Ka gane ka rage min asara ko da nawa ne. Ko da rage asara ka yi. Duba, na riga na dafa. Za ka iya tafiya da shi ai. Yawwa. Kaga da wannan muredin ma. Kaga lissafi zai tafi daidai kenan. Eh. Kaga yarinyar nan? Eh. Allah. Nan ma abin da yasa ina ga saboda sagan kai. Abin da yasa kenan. Na lura kunya ta take ji. Na lura kunya ta take ji. Saboda ku ai ba ku taba ganin yarinya kun ce kuna so. Ta muku wani yanga ba. Mutane ire-iren mu. Wallahi ba ku taba ganin yarinya kun ce kuna so ta muku yanga ba. Kai ka bari kawai. Ai ne na yadda da kai ai. A area ni ban taba ganin babban yaro kaman ka ba. Kuma in dai magana ce ta kuɗi, na san kallon kowa kake yi. Wallahi tallahi baka fito ba da ka shirya. Ko kuɗin ma ta gama ta kan firgita. Yarinyar nan da ta sani da cewa ta yi ma buredi 3. Ta ce taliya 8. Aba ai inda ta in ma kira da take bukata. Aba an so yau. Duk zaka biya wallahi. Haba ni na sani. Mu ne fa. Yanzu dai kawai ta yi makanta. Da ta sani da ta ambaci abubuwa da yawa duk da ka biya wallahi. Ai ni daɗin da nake ji shine Allah ya haɗa ni da kwastoma irin ta.
kuma in dai magana ce ta sallama wallahi na san baka da matsala. Amma da ganin wannan biredi zai masifan daɗi. A'a, Olangs kenan. Duk duniya ba biredin da ya kai shi daɗi. Na jin labarin biredi. Duk duniya ba biredin da ya kai shi daɗi. Kuma saboda masana ne suka je suka yi bincike akan yadda za a yi biredin da ya fi kowane biredi daɗi a duniya. Su suka haɗu suka yi tunanin yadda za a yi Olangs ɗin nan, shi sa ka gan shi haka. Ai ko hasidin iza hasada. Na fara cin biredin sai Allah ke. Idan ya ci biredin Olangs sai ya san cewa lallai biredi ne wanda ya haɗu. Wai shi wannan abin naka baya sauri ne wai? Gashi nan awa biyar ana ce ka sa mutane abu. Ba fa suyan nan nake ma ba fa. Wallahi suyan kasashen waje nake ma, kai hakuri. Suyan kasashen waje nake ma. Ba irin suyan da kuka saba ci ba na wancan. Ni ba na bakin bature nake yi ba. Irin nawa daban ne. Ni da nake so gobe ka dawo. Da gudu ma. In ina zuwa ina ganin irin so wannan yarinya ai da gudu. Da gudun gudu. Ababa. Ai idan ka ci wannan suyar tawa in Allah yadda zaka bada labari. Duk da dai na san ka ci a baya shi yasa ma ka dawo. Dawo mana. Yawa. Awa ko kai fa. Amma da kana ta soya sai kake kana soya goro. Ya hakuri. Ai so ake ai maka abin yanda kai kanka idan ka ci gobe za ka dawo. Ba a so a ma kwanje ne. Yawa. Yawa. Me ya ɗin za sa ma ko kuma me kwashewa? To, masha Allah. Wow. Yawa. A sa shayin ne? Ya kamata a sa ma Lipton. Lipton kawai, yawwa. Ai da shi ne zai tafi. Wow. Idan ka ɗan ci taliyar ka zai ka kora ruwan Lipton. Ai, insha Allah komai ya tafi daidai. A sa sukarin ne? To. Ta wakin abokina batu da ke a Wesom. To shi Lipton din extra strong za a sa ma, Lipton din extra strong za a sa ma ko kuma normal. To. Ai ko ka haɗu da shi insha Allah. Karka da mu. Yawa. Very a Wesom. Yawa. Lissafi zai kama da nata da ta karba da naka lissafi zai kama 1,380. Da naka da nata ba lissafin zai kama 1,300 naira 80. Da biredinta da wannan biredin da shi taliyan a'a kudin abin ne abin yayi ma kayan kudin yayi kasa ko to ai ko akuya zai sai wala ce ma ka zo sai abu kana wani kamun kudi kana ce min wani 1,300 da wani abubuwa ina abubuwan 1,300 a nan gurin ga 500 ga 500 ga 380 to wallahi barka din fara zuwa wani ko sisi wani zuwa ne wurin ka dama dan samu danci kuma sannan kuɗa ma dan da dan gama buge na sai in samu kuɗin ka sai in kawo maka ban gane abin da kake nufi ba kamar da kai to wallahi baka isa ba in ka isa Allah ya tsinan albarka kana nufin zaka zo ka ci ban zaka tafi da kuka saba zuwa ku ci ban za a wurin bakin bature wallahi baka isa ba zaka biya ni kuɗi na wace so ki a mutu zaka biya ni kuɗi na nace na jin yunwa ina son ci abinci kuma sai ka fara mun nan asibiti ne a'a ai tare min da dis nan asibiti ne you know what you do gamaci wallahi ka biya gamaci ka biya you know what you do kai ko mi sakenken ne yazo ya ci abinci na nan wallahi mai haƙorin ABCD ko sai ya biya ni kana ƙara loma ko zaka biya wallahi zaka biya gashi ƙara da Lipton ɗinka ka gama ka biya ni
in ka ci banza alatsi nan ka ci ka zo ka biya. Amma da Allah tambaye ka wai daga sai baka da kuɗi? A tsaya da Allah daga sai kake baka da kuɗi? A da dan Allah daga sai baka da kuɗi? Fusto cewa fusto. Ka bani ansa mana dan Allah daga sai baka da kuɗi? Ina zuwa da shi. Kai ya ke matsa mutane ne ya koyi da ana zuwa. A ka kai mutumi na ne dan Allah da Allah ka taimaka ka duba ka kai mutumi na ne akwai kuɗi ko babu kuɗi? Wani ga mutum wanda a yi sa'i. Ka bani ansa. Ya. Kai goma. Wasu wani mutum ya sa. Ya bula inda ɗi. Yawwa. Kaga yanzu na ƙoshi. Amsa zai biyo baya. Kamar ya ban gane ba. Allah ya faɗa ma. Allah bane. Baka da me? Shi ne tun ɗazu nake tambayin ka har roƙon ka nake da Allah. Sanan faɗa ma ka hana ni. Jama'a zuwa taimake ni barawo! Na zo swimming ne. Me yake zuwa yi wurin mai gosai? Wai muna fara ne? A, kaka su dame ni. Me ne malam? Kawai ka gani ka zo kana so ka dame ni. Sai na fara gani. Na ji sha'awa ne. Ina ga tuki amma sosai ina son ki sosai. Ni da? Allah. Ka ga na yi kama da sata. Ni so sosai. Abin duniya baya karewa. Ban sani a Ka ga da ka ta cika mun kuɗi. Ni na zo na in ci kosai ne in wasa ishe ni. Kada ka dame ni haba. Zan ma muna fara ne. Ko kuɗin ne na fi karfi sarki duka. Duka kosan matar? Duka kosan sai ka siya? Fada mu da sarki duka. A ina ka ga wannan? A ina kake da? Tebe ka suna bayaro ne. Babban yaro. Bayaro. Na ga alama. Ga shi nan ma yana da. Ina da kina so ne ka. Nawa ne nake so gaba ni? Me gose, kin ji ko wani karfin hali? Na'am. Kin ji karfin hali? Wannan mutum ya ishe ni wanda siya mun gosan ki da. Ai ki sani ba babban yaro ne ba. Shi ne? Ya babban yaro ne. To amma ta kin san ba na harka da talakawa. Na ne ke sa karanki ne. Gosan? Ka da ƙara. Kamar iya biyan wannan wanda na cikin wannan. Kafin a sa ni mace. ko sai na ta siya. To babban yaro ai in ma ka ci a juye mata duka ai zan juye babban yaro. Babban yaro. Ko sai Na'am babban. Lafiya na. Allah bata komi zan biya. To. Keji? To za a bata. Komi. Za a bata. Duk abin da kina so ko sai doya ne faɗa mata zan biya. To shikenan za a bata. Babban yaro ya zo. To shikenan. Keji? Shikenan babban yaro. Zan biya komi. An gama babban yaro za a bata. bata. Kosai wacce ba ni duka kosan da kika yi da doya. Ba damuwa. Zai biya ki? A'a zai biya babban yaro ne ba. Ba wasa. Misali ana wawa. A'a. To why not ka kawai ce ma mai gosai ka bata kamar 20,000 duk sanda na ci cin kosai sai yanzu wannan wurin kamar subscription. Wata ne duba. Jesu. To babban yaro an gama za a bata. Amma ku kai na ji kamar an ce kana da tuwo. Ni? Kaga ba na sani ba Wani magana. kowa. Sai ka zo ka sa a min duka. Sai ke ne kawai. Ka zo ka sa a min duka ina cikin zaman zamana ina Wani cikin yake duka. Ɗan matan ka mana. Wani. Ba zan sa da ita ba amma. To me yasa kike yin yaro da kuma? Ina da yaci a gari ka sa abin duniya baya faruwa. Gaskiya ta da sun kariya. Da gaske? Da kai sai kai kawai. Ni kaɗai? Tana na wuri. Lalle. To yanzu in baka nan ko waya ta ne? Wannan na cikin bayan mota ne. Bayan mota? Kana nufin kana da mota? Ko ba waje ba da shi ba budget. Me tashi sama jirgi? Dama kasa ne jirgin na flying. Me kosai? Na? Kin ji? To babban yaro ne. Babban yaro ne ba. Haba. Babban yaro ne.
To kai me yasa da ma tuntuni kana gani na baka min magana ba? Sai na tafiya. Ziza yarinya kamar ni? Na tafiya Sodariya. Wannan tafiyar da zaka ƙara yi da ni za a je. A ba da mu, ba da mu. Ƙwarai kuwa me kosai? Zan je wani a can India. Ko ba ka ba? Me kosai to ina iya siyo miki tsaraba. To shi kenan. A tun da mun haɗu a shagon ki ai ke ma sai ki ci albarkaci. To. Ki ci arziki ki bar shi mazaunin shi. Sha akwai ne. Ba ko ba? Ye, ai inda ne za mu yi. Haka ake so. Inda dai dinga ya za Na? Akwai ba. Abba, babban yaro. Ya ji gishiri ya siya sai kaga doya ta soye ta bushe ya ga yauwa. A'a, ni da kai za mu sasanta sosai.